kan wannan karamin abu sai kai musu wannan duka matsala ta kenan yan labai ba na yin abu kadan yayin da aka bata min rai aka sanya mishi kaikayi sai nayi masga kai haka abin yake idan naji yunwa zan ci abinci na koshi in gingidi ya kama ni zan yi bacci na washe in raina kuma ya baci san bade bade oba tuntuna hana kaina na yi kasancewar naga allan kashe di amma tunda naga ka banka mata wuta allan na ado ne hala mutumina mu yi goma zumun tokata ba lamarin naka kara jan hankali yake amma wannan matsala ce wajen minista ba jan hankali a ciki to shikenan mu je na wuce dubu goma za ka bayar sannan za ka rubuta takardar ban haƙuri tare da sanya hannunka a jiki haƙuri kake so na bada ko kuwa cin hanci zan bayar so kuje ka ce ba za ka bada ba wai shi ne bai san da wace magana ba ne wai tukuna ma baka san ina kake ba ne idan baka sani ba to ka sani kana ofishina ne kaga ka saurare ni ka rubuta takardar nan ka bar dubu goma ta kai gaba ba zan bayar ba da hakurin da cin hancin duka kana so na nuna maka iko yan sanda ko to yanzu zai zalu sama bereta matara tsayi inci 5 ta zarar kimo mil 50 jimillar nauyi kuma gram 170